firiri farara yanzu suna makara ni kuma nai tazara mun bar su da shan wahala. Masoyiya don Allah karki bar ni, kika bar ni shin ba za ta so ni da ke na saba yaushe za ki zo gare ni. Kin san ina san ki duniya na inuni, da kilima duke na zaba na bawa maki. Na bincika 'yan mata ba kamar ki, wadda abin da kike so ko mene zan miki yanzu. Kin sani tunani in na tuna zancen dazu, ga hannuna kama ni mu je mu huta, lambun soki kai ni kauna mu je mu zanta. Ikilima uku wannan baki zuciya ta Aslifa Sharp.